Sirrika 11 wanda baka sani ba akan mace. A yanzu kuma zan faɗa maka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ka biyo ni. Na ɗaya shine idan da a ce ka san yadda mata suke damuwa saboda ba su da saurayi. Na uku shine mace ba za ta taɓa nuna maka tana tsananin son ka ba. Na huɗu shine mace ba ta taɓa sanin tana da kyau. Duk wata mace da ka sani ko a ina take ko me take yi, kar ka sake ko da na sakan ɗaya ke tunanin wai mace ta fi ka ƙwarin gwiwa. Na shida, duk shekarun mace idan tana tare da namiji, mata suna sadaukar da kansu ne ga namijin da suke sufa mata ba sa son su ga an zauna lafiya. Na takwas shine mata sun fi son soyayyarsu, ba za ka taɓa iya mallakar zuciyarta ba. Na tara shine idan har baka karanci mata ba. Na goma shine in dai har mace za ta ce maka ka yi sannan kuma ka yi. Na 11 shine mace tana kafa dokokinta ne akan sannan kuma ta karya dokokin nan nata akan dokokinsu suna tasiri ne akan mata sun fi son irin namijin da zai dinga. Zaka iya zuwa YouTube channel ɗina mai suna Alkasim, sunan shi ɗaya da TikTok channel ɗina, ka je ka kalli sauran bidiyon a can. Sannan kar ka manta kai liking kai subscribing sannan ka danna mun ƙararrawa, dan hakan ne zai bani ƙwarin gwiwa na ci gaba da abin da nake muku. Allah ya sa mu dace.